shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Hussaini, ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Hussaini. Assalamu alal Hussaini wa ala ali bin Hussaini wa ala auladil Hussaini wa ala ashabil Hussaini, waɗanda Karbala su an ka cuta. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Hussaini. Rabbi salli ala Muhammad wa ala ali bait Muhammad ma'ana zil qurba a'immat ali Fatima Hassan Hussaini, wanda su ne hirzi a guna. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Hussaini. Alkamuna idakumaini dan podiyo sharbudini, wanda shine yayi mana nuni na zuwan zagzagi mazalumi, wanda shine an ka cuta. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Hussaini. Ala rasulillah jaddil Hussaini, Hussaini minni wa ana min Hussaini. Ahabballah man ahabbal Hussaini. Allahumma la an qatalat Hussaini kana Hussaini. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Hussaini. Imam Hussaini ya bar Madina izuwa Makka domin ya zauna, dan kar a yaɗa fasadi da barna a cikin addinin Islama. Hakan Yazidu ya ɗaura niyya. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Hussaini. Yayi aikin haji ikiwana, amma ka kuja ahalina, bai gama ba ya Tanzania izuwa Umara Hussaini, shi da dukkan ahalinsa. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Hussaini. Mutanen Kufa suka yi kiran shi, wai ya zo za su taimake shi, shi da dukkan ahalin shi. Kan ya zo sai sun ka canza ra'ayinsu akan Hussaini. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Hussaini. Ashe Yazid ne ya tsorata su, ya tunzura su, ya firgita
su yasa aka kame shugabansu domin karsi wa Hussaini mubai'a sai kalilan suka bi Hussaini. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Hussaini. Suna a hanyar tafiyar su izuwa Karbala dukansu, suna isa aka kewaye su dan Sa'ad da duban mayaka sun kayaki Hussaini imami. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Hussaini. Hussaini ya cewa zai taimake shi, Abdallah radi ruwa a bashi, har mala sai ya saka mashi, sai ya harba wuyar radi'i jinjiri dan Imam Hussaini. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Hussaini. Zainul Abidin sai ya tashi dan nufin zai taimake shi, ba lafiya kuma a kare shi, sai da Zainab ta rike shi, Imam Hussaini sai ya ta kula da shi. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Hussaini. Sakil ugaja Abbas ya tashi, Kamal bani Hashim dan uwan shi, yayi alkawari inda ran shi ba za a kai ga Hussein dan uwan shi sai inda babu rayuwar shi. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Hussaini. Ya je kogin Abrat da kanshi, ruwa ya ɗebo wa 'yan uwan shi, Banu Umayya sun ka tare shi, ruwan kibau suka mai a idan shi, sun ka yanke hannuwan shi. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Hussaini. Sun ka su su kai na Dimashka, tun daga Karbala suka yi ta duka, sun ka daure wuyansu da sarka, babu takalma a kafarsu, zafin saharar na da kuna. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Hussaini. Lokacin da suka isa Dimashka, fadar Yazidu makiyinka, la'anatillahi alaihi, yana kiransu da fursunoni, wawuwa 'ya'yan annabina. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Hussaini. Anabnu Fatima Zahra'u, binti Rasulillah Aura'u, Anabnu Ali Amirul Mu'minina, inji Sayyida Zainab
sanarwa mutanen Dimashka. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Hussaini. Nai kiranka imam ka amsa, duk da na sani ina da nisa. Zuciyata duk ta irasa, gashi banda suka Hussaini. Wadda zan zo gunka na ganka. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Hussaini. Ya shahidi.